Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku labarai da ɗumi a kowane sassa na duniya. Inda yau ɗin ba tare da ɓata lokaci ba jirgin mu zai shallaka ne can jamhuriyar Nijar. To fa, za ku yi cewa an nemi 'yan Nijar su yi yajin aikin saka kuɗi a wayoyinsu. Ko me ke faruwa ku bi mu sannu a hankali. Amma kafin nan idan yanzu ka fara ziyartar wannan tasha tamu muna roƙonka da kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun rahotanninmu da ɗumi da zarar mun ɗora. Mun gode. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar yaƙi da tsadar sadarwa ta yi kira ga jama'ar ƙasar su ƙaurace saka kuɗaɗe a wayoyinsu na salula saboda nuna ɓacin ransu kan tsadar kuɗaɗen kira da kuma na sayan data. Ƙungiyar na son a yi yajin aikin ne har tsawon kwana 3 wanda zai fara daga Litinin zuwa ranar Laraba. Ƙungiyar ta ɗauki wannan matakin ne da zimmar matsawa kamfanonin sadarwa masu zaman kansu na ƙasashen waje lamba har sai sun rage kuɗin da suke caza musamman na intanet. Wakilin BBC a Nijar, Chima Ila Isofuwa ta ce matasa da dama sun bayyana goyon bayansu kan wannan mataki, sai dai babu tabbas ko kiran zai samu karɓuwa. Malam Abdullahi Ibrahim na cikin jagororin wannan fafutuka kuma ya faɗa wa BBC cewa wannan jan kunne ne kawai kafin su ɗauki mataki. Na farko shine rashin ingancin layi. Za ka iya saka kuɗi ka kira mutum amma ba zai ji ka ba, kuma da zarar ka duba sai ka ga an kwashe kuɗin, in ji shi. Na biyu, rashin samun data da arha kamar yadda ake samu a Najeriya da Libya da Algeria. Na uku kuma tsadar kuɗin kiran ƙasashen waje. Ya ƙara cewa idan kwana 3 suka wuce ba su ɗau mataki ba za su ɗanɗana kuɗarsu. Ƙarshen labaran kenan, fatan mu dai Allah daidaita lamarin. Mun gode.